Gida ba haka ne so ga mai yarinyar nan ba so ne kurin ka gaya mata kana son ta kai ni za ka fada yanda zan gudanar da soyayya ta ayi hakuri mai gida ban san abin zai bata ma rai haka ba to bari ka jin gaya maka daga yau idan ka tsara irin wannan kuskuren
idan ba sai na cire maka makogaro ba, Allah ya tsina. Ayi hakuri mai gida, ba zan sake hakan ba. Ah. Kana jina, abinda nake so ka fuskanta shine ita mace da kake gari, ɗan daddalit, dole sai ka lallaba ta. Ka fahimce ni? Haka ne mai gida. Saboda haka, kana jina, abu na gaba, dolen-dole gidansu za mu je sai mun yi sallama da ita. Kana ji? Amma fa mai gida, na ji an ce matar babanta masifaffiya ce. Kai, saurara, daga ji, ba masifa ba, ko wuta take haɗiya, na rantse da Assama da sai na yi soyayya da ita. Haka ne mai gida, masifa ta ɗin banza, masifa ta ɗin wofi. Ah. Kai, kai baka magana ne. Ka tallan mana shiru da Allah. In ka fara magana haka kai man gari ba ka daina ba. Gaja, na san abin da ka ce, ba ka yi mana shiru ba, ƙaramin ɗallawa kawai. Kai, kai. Tanan fa ta sun tulo, eh wallahi ta yi kyau ina gaya. Allah ka gajanci. Eh, sannan ki da zuwa gimbiyar mata, kin fa yi kyau. Allah. Auwai, dama kai ne mai nema na? Eh, ni ne. Na san kin yi mamaki ko? Ka san abin da nake so na gaya maka? Ah, sai kin faɗa. To wallahi tun wani kafita sabgata, in ba so kake in yaga ma rigar mutunci ba. Aji ya zo ya rake na. To kiya tunaninki wani mutunci ne da ni? Ni ban da mutunci. Ko ban san yadda ake samun shi ba, sai dai in ki koya mun. To ai da mun na san baka da shi su, saboda haka ni ina da shi kar ka zo ka bata min mutunci. To hakan ma ya yi. Kin ga idan muka zo ne, sai ki sai min mutunci ko ki nuna min yadda ake yin su, sai in iya in ta ne. Wai haka zan gani. Eh, gida barka da rana. Eh, ku gaida baba dan ƙaniyar. Ina wuni baba. Alhaji na yi. Kai, zuwara. Ku ci ki tafi. Ku ci. Abin da zan faɗa maka, kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan, kar in sake ganin ka wajen yarinyata. Yata ba abokiyar neman ka bace. Ka kiyaye, in ba ka baran ka zai ɓaci, na gaya ma. Thank you.
gaskiya an can mutumin ya karya mun baje. Ni ma ban taba tunanin hakan ba mai gida. Yanzu menene abun yi? Ko mu koma gida mu canza shawara. Okay. To shikenan babu damuwa. In ke rena yawo zabo na wata ran dole za mu haɗe. Wazaba. Mai gida hakuri zakai mu koma anjima in Allah da zaka samu sa'ar ta. Babban abin da ya bani mamaki shine bana taba tunanin cewa wannan mutumin ya taba fita da yarinyar nan. Wannan haka yake. Amma kuma mai gida kana ganin ba tare shi sai ta fada mai muna tare ta a hanya ba. Wannan haka yake. Sai dai mu koma unguwar mu tare. Lallai lallai yau dole sai na ga zuwaira. Ba haka ba kuma akwai matsala ba yar kadan ba. Wannan haka yake. Amma baka tunanin mai gida fada masa ta yi muna tare ta a hanya. Saboda haka ina so ku ci gaba da bani goyon baya kamar yanda kuke bani. Gaskiya ne. Wannan haka yake abin da ya kamata mu yi kenan. Sannan mai gida na ji labarin tana tsoron babarta sosai. Saboda haka sai mun kiyaye sosai kan mu zo mu haɗu da ita. To babu matsala inda wannan ne za mu ringa haɗuwa da ita kawai akan hanya ba sai mun ƙarasa gidansu ba mun kwalif. Babu matsala mai gida hakan za a yi. Yanzu abin da za a yi ina ganin mu tafi unguwar kawai mu zuba. Allah su tuba su dena ni ga yanda rayuwa ta yi ban ga da kyau kuma Allah ya so ya yarda ba zan ƙara amma a sani ban ni ba in aka kai ni gidan yari abinda ba ni na aikata ba za a samu gagarumin matsala na fito na rantsi da sarkin da ya busar ni kashi ɗaya bayan ɗaya wanda suka sa aka yi mun haka ba zan taɓa kyale su ba ba zan taɓa raga musu ba sai na cucukowa amma ni ina bin iyaye na da koren su ba zan taɓa aikata wannan abin babu damuwa inda rabuwa na ba wahala.